Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku dai jama'a. Kamar yadda kuka sani, albishir ne na zo muku da shi. Jiran da ake ta yi ya ƙare. Jira ya zo ƙarshe. Shirin Madugu. Madugu in Allah ya yi lokaci ya yi zai fito a ranar wannan litinin mai zuwa. Ta 2 ga wata ranar litinin da karfe 8 na dare za mu fara sakin Madugu a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory. Saboda haka ina roƙon gaba ɗaya al'umma da ku je wannan YouTube channel yi mana subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sako daga zarar mun dora Madugu za ku same shi karfe 8 ranar litinin. Yan downloading kuma ina matuƙar miko ya ta musamman a gare ku kamar yadda kuka ba mu haɗin kuka sai manya-manyan fina-finan mu kuka sai a duniya kuka sayi ɗan jarida ranar lahadin nan kuma za mu ba ku na zama Madugu. Ina roƙon ku ba wa mara ɗauki gaba ɗaya maza da mata 'yan downloading da masu kallo kada a ba mu kuɗi. Madugu shiri ne na musamman da ina mai tabbatar muku da cewa mu dai ba mu taɓa shirya fim mai kyansa ba. Wasu ma suna cewa ko kamar yadda na ji ana faɗa da waɗanda muka yi review da su a Hausa fim ba a taɓa yin fim mai kyan Madugu. Mutuwa! Saboda haka karka bari a baka labari ka zo ka tabbatar ka gani da gaske ne an yi sannan za mu ba ku chance. Me kake takama da shi DSP bindiga? Episode 1 mun dora shi ranar litinin karfe 8. Ina roƙonku da dan Allah kowa ya yi subscribing ya yi sharing sannan ya shiga ya yi comment na irin observation ɗinsa da gurin da yake so mu gyara da abin da yake so mu inganta mu ƙara. Amma fa sai ka kalla za ka iya ba da wannan shawara. Kada mutum kawai bai kalla ne shiga ya tsara ka shiga ka kalla idan da inda kake so a gyara ko da abin da kake so a ƙara ko da abin da kake so a daɗa ko a rage ko a inganta don Allah muna sauraron ta nan za mu gane cewa kun kalla ta hanyar yi mana sharing da kuma comment. Ku yi liking, ku yi sharing sannan ku yi comment na dukkanin abin da kuke so za mu yi muku domin Madugu shiri ne da ba fa za mu fara shi mu daina ba, shiri ne da muka tsaya muka inganta shi muke so mu ba ku abin da za a daɗe ana mora. Madugu shiri ne na musamman. Na gode ina fatan ba za ku ba mu kunya ba dan Allah akwai amana. Madugu ku bani laita zan tada muguwan zuwa ne ka taimaka kai ka leƙa kai ka fita kai ka fifita shi